زممت رقاب الشوق عنه المجمع به جمع الله المفاخر أجمع خرجت به من كل ضيق وشدة دخلت به سنا حسينا ممنعا نبي عظيم القدر مفتاح رحمة به سرت عين الجيش ليس المدرع لساني ذكر الموت. من الغسار أنفذ مقتلي بمريض الهادي النبي المفضل وعلمت فكري فقلت لعزلي حكيك علينا مده أفضل مرسلين وإن كلت الأقوال عن واجب المدح أصبت من الغساد أنفذ مقتلي أصبت من الغساد أنفذ مقتلي أصبت من الخساد أنفذ مقتلي بمريء للغاد النبي المفضل وألغمت فكري فقلت لعزلي حكيك علينا منه أفضل مرسلين وإن كلت الأقوال عن واجب المدح هو الرامة المهداة للكون كله هو الستر يروي كل ضاء لظله مقيم إماد الدين حافظ عصره حبيب إلى العرش خاتم رسله ولا شيء بعد الشهوب أهدى من الصبح حشى ربه منه السرائر رحفة كما قد كسى منه الزواهر إفة ضياء إذا ما الجغل أظلم صدفة حليم إذا طاشت يد الطود خفة جواد إذا ظنت يد المذنب السفح ألا إنه الردو القوي من الردى ألا إنه الحق المبين لمن شدا جنان لمن استجدا هدى لمن اقتدى حيي من الزؤال منهمل الندى عفو عن الجهال متصل الصفح
سلام سلام كعرف الزغر باكره الندى وراي من استخدى بعصمته اهتدى ومرى كمالات زكاه اذا بدا حكى الشمس في الاشراك والنجم في الهدى وبدر الدجى في الحسن والمسك في النفح دعا فسقان الجيس خير سلافة وزاد فجلى نوعه عن كثافة فلله منه عند كل مخافة خريص على الإنقاذ من كل آفة ففي الغيظ يستسقيم وفي الفيض يستصحي ففي الغيظ يستسقي وفي الفيض يستصحي مضى غير مفقود السناء ولا السناء وقد أعجز الأيام هدمه هدم الذي بنى وقد أعجز الأيام هدم الذي بنى لنا من أصيل المجد في الدين والدنا هدايكه فيها لنا الذل والحنى فهانا ننجني دون كد ولا كده فكم قد هدى ما وارشد سائبان وارشد سابعان فأدبر شيطان الضلالة خاسئان فأدبر شيطان الضلالة خاسئان فأدبر شيطان الضلالة خاطئا وأفصل أمي الجهالة قارئا هماه هماه الله كالا وناشئا فلله سبه ليس يطلب من جنح لقد خاب من عاداه أخسر خيبة رسول قدى للوايا فزعيبة يرى ملكوت العرش وهو بتيبة هدور رسول الله من غير غيبة وانا يجيب القلب قدس بالشرح ضربنا به اليافوغ من كل ملحد فلاذا يقول الحق بعد تمرد وكل افتخارا منه حقا بأوهد هاجتنا بفضل النبي محمد جميع الورى والصفو ليس من السفه عرفنا به أنا عبيد مشقة عرفنا به أن عبيد مشيئة أسرنا به للغيب كل خبيئة منغنا به الأرباح غير نسيئة هططنا به آباح كل أطيئة ومن قدم المأبوب أيكن بالنجه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
اللهم صل وسلم دائما متواصلا على من سما قدرا على ليلة القدر يا همة الشيخ أخضري لنا بهذا المحضر والتعتفي بنزرة تأتي لنا بالزفر الحمد لله muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu cikin wannan yammaci kuma cikin koshin lafiya mun dawo kan wannan dandale mai girma mai daraja ita ce Sharubutu TV mun zo mu ci gaba da karatun mu na Ishreeniya shi kuma wannan jagoran mu alƙiblan mu shine limamin kasa baki daya Allah ya kara masa lafiya Allah biya bukatunsa burinsa Allah ya cika masa abinda zai kawo musaba masa Allah ya kiyaye to ina je mun gama kafiyatu harful jim yau kuma da mu shiga kafiyatu harful ha lamma faraga min kafiyatul jim Mallam Al-Faazaazi yayin da ya kare daga kafiya nan na jim wa arada yayi nufi an yashra'a fi qafiyatil ha'i ya shiga ko ya hadu a cikin kafiyar nan na ha'u wara'a sai ya ga annal husada cewa dai masu koshe masu hasada ya suduna suna hasadansa fi hazihi ni'mati a cikin wa ganima allati an'ama Allahu alaihi biha wannan da ubangiji an'ama alaihi yayi ni'ima akan sa biha da wannan yabo na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama qala murjiman lahum sai ya fada yana mai turmuza hancin su mai mala yace asabtu asabtu min al-usadi an faza maqtali بمدي للهادي النبي المفضل وعلزمت في جريفة قلت لأوزلي وعلزمت في جريفة قلت لأوزلي وعلزمت في جريفة قلت لأوزلي حقيق علينا من أفضل مرسلين وإن كلت الأقوال عن واجب المديح كارا والنبي درجة ما ليتي أصبت من الخساد أنفز مقتلي بمديحية للهادي النبي المفضل وألزمته فكري فقلت لأزلي حقيقكم علينا مدوه افضل مرسل فان كلت الاقوال ان واجب المدح ما لا يتي اصبت انفز مقتلي يتي نا سامو اصبت نا سامو كو اصبت نا داتي دا انفز مقتلي مفي مزرتن مقسا من الحسادي daga masu koshe masu hasada da me na samu wannan mazartan makisan sunnan bi madihi da yabona lilhadi ga me shiryar da halittu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dama Allah na cewa annabi Muhammad innaka la tahdi man ahbabta sun cewa dai ka annabi Muhammad baka iya shiryar da duk wanda kake so walakin Allah ya ji mun yasha sun cewa dai Allah subhanahu wataala shi yake shiryar da wanda ya ga dama sallallahi shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim cewa dai ka annabi Muhammad kana shiryarwa ne bisa tabarki madaidaiciya tabarki miƙaƙiya ce bi madihi da yabo na lil hadi ga mai suna hadi sunansa kuma ya bi shi shine hausa suke cewa suna lizami shine shabran ke cewa subhana man ja'ala fil asma'i ibra sarki ya tabbata ga wanda ke ya sanya lura cikin suna kaga idan aka sa da mutun suna kaga wannan sunan ne yana binsa bi madihi ko bi madihiya wace bi madihi da yabona lil hadi ga mai shirarwa dan ba san shi ba annabi shine wannan annabi al mufaddali abin fifitawa ko al mufaddali abin darajawa ko al mufaddali abin yima baiwa wa lazamtu hu fikri kuma sai na lazamtan masa da fikri tunane na
faqultu sai na fada li uzali ga duk wanda ke zargi na me nace maru afdali mursalin yabon fiyayen mursalin abin aikowan Allah cikin annabawa hakikun alaina ya zama wajibi ne alaina akan mu wanda yake Allah ya nuna darajarsa kuma ya zama dole gare mu nuna daraja gare sa wa in kallatil aqwalu wa in koda al aqwalu zattutuka kallat data daqusa an wajibil madhi ga barin bada wajibi ne bo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu de madu afdal mursalin hakikun alaina yabon fiyayen mursalin abin aikowa cikin mursalin abin aikowa cikin manzannin Allah hakikun alaina ya zama wajibi ne alaina akan mu na'am wa ramatul mudatu lil kauni kulli huwa sitru yahwi kullu da'in lizillihi mukimu imadiddini hafiz aslihi habibu ilahil arshi ghati mursulihi wala shayra ba'da shuhbi ahada min as-subhi mala yace huwa rahmatul muhdatu lil kauni kullihi huwa sitru ya'wi kullu dahil lizillihi mukimun imadiddini hafizu aslihi habibun ilahil arshi habibu ilahil arshi hatimu rusulihi wala shay'a ba'da shuhbi ahada min as-subhi mala yace yana ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ce muna huwar rahmatul muhdatu shi annabi Muhammad shine rahma al muhdatu wannan da Allah subhanahu wataala ya bada kyautan sa lil kauni ga halittu kullihi baki daya halittu baki daya su ake ce musu kaunu an ce musu kauni saboda kasancewan su daga kalman kun fa yakunu ne insan wa jinna aljannu ne mutane ne mala'iku ne daga kalman kun fa yakunu shi yasa aka ce huwar rahmatul muhdatu lil kauni kullihi shi annabi Muhammad shine rahma al muhdatu wannan da yake Allah subhanahu wataala ya bada kautan sa lil kauni ga kaunu ga halittu duk baki daya kullihi baki dayan sa huwa sitr shi annabi Muhammad kariya ne ko huwa sitr shi annabi Muhammad tsari ne da kullu zahir dukkanin wannan yake hantsinta yake maraita ya'wi yana taro kai lizillihi ga inwansa ko ga ce lizillihi ga shari'ansa mukimu imadiddini shi annabi Muhammad mukimu imadiddini shike tsayar da gimshikin addinin musulunci hafizu aslihi shi manzon Allah shike kiyayewan asalin addinin musulunci idan ba ka san shi ba habibu ilahil arshi masoyi kenan na ubangijin al-arshi hatimu rusulihi kuma shine cikamakin rusulihi manzannin Allah saboda shine cikamakin annabawa duk baki daya mala yace wala shay'a babu wani abu ahada mafi shari'a min as-subhi daga wayewan gari daga safiya shine annabi Muhammad babu wani abu ahada mafi shari'a min as-subhi daga safiya shine annabi Muhammad ba da shubi baya wayannan taularai annabawa da manzannai don Allah annabi yazo rana ya bayyana akwai taularai kuwa ai babu taularai to annabi Muhammad ai shine safiya sune kuma taularai dole idan safiya yazo da ga taularai kuwa akwai abin da taularai da su yi ba su yin komai na'am sharabu min husra'ira rafatan kama kad qasa minhu zawa'ira ifatan ضياه إذا ما الجهل أظلم صدفة حليم إذا تعشت يد التود خفة جواد إذا دنت يد المذنب السفح قال يجي حشى ربه منه السرائر رأفة كما قد قسى منه الزواهر إفة
diyaw iza mal jahalu azlama sudfatan halim iza tashat yadu tawdi khifatan jawadu iza dhannat yadu muznibi safihi yace hasha rabbuhu minhu sara'ira rafatan rabbuhu rabbu ahmada ko rabbuhu ubangijin annabi muhammad hasha sara'ira hasha ya cikata as-sara'ira asirce minhu daga manzon Allah ko kace rabbuhu ubangijin sa hasha sara'ira ya cika as-sara'ira zuciya na annabi muhammad ko kace hasha sara'ira ya cika as-sara'ira cikin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama ya cika as-sara'ira ciki na annabi muhammad minu daga shi annabi muhammad ra'afatan don jin kai kama karkasa minhu zawahira iffatan kamar yanda kana hakikan kasar zawahira ya tufatar da zahirin sa ya tufatar da jiki minhu daga annabi muhammad iffatan ya zama taurin kamun kai ko iffatan ya zama maf'ulus sani ko iffatan ya zama maf'ulul ladalihi ko wanne ka fassara shi yayi diya'un huwa diya'un shi manzon Allah diya'un haske ne shi yasa dan mu ana ce masa wasu na cewa ziya'ul haka a diya'ul hak haske ne gaskiya ba ziya'u bane wani abu ne ziya'u diya'un shi annabi muhammad huwa diya'un shi haske ne ayaushi izamal jahalu yayin da jahalun jahilci ma za'ida ne azlama sulfatan azlama yayin da jahilci ko yayin da aljahalu shafewar hankali azlama yayi duhu sulfatan kirin duhu kenan halimu shi manzon Allah halimu mai hakuri ne ko mai juriya hakuri ne ayaushi iza yayin da yadu taudi hannun nan na jarimta ta shat ta motsa hiffatan wurin sassauci jawadu shi manzon Allah jawadu mai ingarma ne a wurin baiwa yanda ka san doki ke zubawa da gudu yake sukuwa da gudu to haka manzon Allah kyautansa haka yake zubawa amma jawadun wannan kalma suna ne na doki irin gudun doki sai aka ba irin kyauta na manzon Allah amma kyautar manzon Allah yafi irin gudun ingarman doki jawadu shi manzon Allah mai ingarma ne a wurin baiwa ayaushi iza yayin da yadul muzni hannun nan na zuban girgije donna tayrowa bisafi da zuban ruwa ai ba kowane lokaci bane girgije yake zuddar ruwa amma hannu na manzon Allah yana kwance ne haka ko ba shi kwarara kure yake yi don Allah shi da girgije wanne yafi ai hannu manzon Allah yafi girgije na'am ألا إنه ردي الكوي من الردى ألا إنه الحق المبين لمن شدى جنى لمن استجدى هدى لمن اقتدى حيي من السؤال منحمل الندى عفو عن الجهال متصل الصفح Malam yace ala innahu ar-radul kawiyyu min ar-rada ala innahu al-haqqul mubinu liman shada ginam liman istajda hudan liman iktada hayyu min as-su'ali munhamilun nada afuhu al-jukhali muttasil safihi Malam yace ala na'am alaka falka innahu cewa da yanda lamarin da sha'anin yake ko innahu cewa da shi annabi muhammad ar-radu mai taimako ne alqawiyyu mai karfi ne minar rada daga halaka shi annabi muhammad ar-radu taimako ne alqawiyyu da karfi minar rada daga halaka manzon Allah ya ga mutun da ya halaka yana taimakon sa ya tsamar da shi gabar wannan halakan nan ala na'am innahu al-haqqu cewa da shi manzon Allah gaskiya ne al-mubinu mabayyani
liman shada ga duk wanda ke ya cire muryansa zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ginan huwa ginan shi manzon Allah ginan kaman ka ce huwa zu ginan shi ma aboci wadata ne kuma ka dauki ginan ka bashi shi wadata ne shi da kansa wadata ne gawa liman jita da ga wanda ke neman baiwa hudan shi manzon Allah shari'a ne liman iktada da duk wanda ke koyin shari'a ga masu tsoron Allah hayyun shi manzon Allah hayyun mai yawan kunya ne mina su'ali daga roko muna hamilun nada shi manzon Allah mai kwararar da annada baiwa ne afu manzon Allah mai yafiya ne ani jukhali gabarin jahilai kuma muttasil safihi yana sadar da kau da kai ya yafe nan to ya kau da kai kenan amma ba ya yafe kuma ya sace ganin ga kuma har yau wannan abin na tare da shi ba manzon Allah yana yafiya kuma yana kau da kai gawa ani jukhali kace huwa afuun shi manzon Allah afuun mai yawan yafiya ne muttasil safihi ani jukhali kuma mai sadar da kau da kai ne ani jukhali gabar wani su zamo masu shafewar hankali wani suka zamo jahilai sai ya kamata mu ma mu koyi da manzon Allah mu zama masu yafiya mu zama mai masu kau da kai na'am sana'un ki arifi zari ba karahun nada ورايون من استجدا ورايون من استعدا باسمته اهتدى ومرآك ما لا هات زكاه اذا بدا حكى الشمس في الاشراك والنجم في الهدى وبدر الدجى في الحسن والمسك في النفح Mala ya ce sana'un ka arfi zahari ba karahun nada wa ra'yun manista hada bi ismatihi tada wa mara'a kamala hazuka'un izabada haka shamsa fil ishraki wa najmu fil huda wa badara duja fil husni wal miski fin nafihi Mala ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lahu sana'un sana'un kyakkyawan ambato ko sana'un kirari yabo lahu ya tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka arfi zahari kaman tashin kanshin hure wannan kyakkyawan ambaton nan ko sana'un kyakkyawan ambato ka arfi zahari ya tabbata ga manzon Allah ka arfi zahari kaman tashin kanshin nan na hure ko ka ce wurin sufaye ka ce fiye da tashin kanshin nan na hore a yaushe ba karahun nada da annada raba raba shine diu ba karahu ya masa sammako ka sai idan raba idan aka wayi gari irin da sassafen nan kana wucewa inda ke daji yake zaka ga raba da yake ya sauka kan ganyen yake sai kana jin wani kanshi kanshi kana wucewa amma yanzu ba daji yanzu ba daji mu yaran dai da mu mun san haka da muke fadama ko muka shiga daji su mutuwe da saura muka je neman su fakara da saura balle haka yi ruwa wa ra'ayu lahu ra'ayu shi manzon Allah yana da ra'ayi manista hada ga wanda ke neman shari'a ita da sai ya shari'a bi ismatihi da kiyayewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuka ce wa ra'ayin ga ra'ayi wannan ra'ayin nan ita da yake shiryar da wani bi ismati da kiyayewansa manista hada ga wanne ne mai shari'a wa mara'a ga magana izabada yayin da yake ya bayyana wa mara'a ga magana wanda ke mai kyau izabada yayin da manzo Allah ya bayyana zaka ga wannan kyawun huskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamala hazuka kamar yanda zuka'u rana haske rana la take bayyana to haka kake gani huska ne manzo Allah yana haske wannan kyawun nan in ma kace haka shamsa wato magana na manzo Allah
tayi kwaikwayi da rana haka shamsa tayi kwaikwayi da rana fil ishraki wurin hudowa da haske kuma ga fassara shi wurin sufaye kace haka shamsu rana haka yayi kwaikwayi da huska na manzon Allah fil ishraki wurin bayyana haske huskan manzon Allah wan najmu kaga ma taularuwa haka shi ma yayi kwaikwayi fil huda cikin shari'a na manzon Allah shi ma ya samu shari'a da manzon Allah ke ce muna ashabi kan nujumi bi ayyihimu iqtadaytum ihtadaytum yace sahabbai na kaman taularai ne kowanne daya daga cikin su inda ku yi koyi da su da ku samu shari'a to kaga an misalta su da taularai to amma taularuwa ma yayi koyin shari'an sa ne ga shari'a na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka cewa badrar duja in ka fassara shurun wasu kenan amma wurin sufa in ka cewa badrar duja kai haske ma na adduja na duhun dare haka shi ma yayi kwaikwayi fil husni a wurin kyau da huskan da kyawun huska da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka nan ma wal miska ko ka ce wal misku al miski ma shi ma haka yayi kwaikwayi da tashin kanshi kaman cewa ko al miski al misku shi ma haka yayi kwaikwayin kanshi na huskan kanshi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fin nafi a wurin tashin kanshin sa al miski kanshin da yake da shi duka ya samu ne gawa ga annabi Muhammad taularuwa duka da yake nuna shari'a wannan shari'an ya samu ne da koyi dawa da annabi Muhammad haka nan ma rana hasken sa yayi koyi dawa ne ga annabi Muhammad Allah ya kara wa annabi daraja sallallahu alaihi wasallam duka baki daya an same su ne don alfarma annabi ba don annabi Muhammad ba da ba same su ba sai kaga da ce annabi Muhammad yayi koyi da su na'am da fasaka nan laisa khayra sulafatin wa zada fajalla nauhu an kasafatin falillahi minhu inda kulli makhafatin harisun alal izn harisun alal inqaz min kulli afatin ففي الغيظ يستسقي وللفيد يستحيي مالتي دعا فسقان الغيظ خير سلافه وزاد فجلا نوعه ان كثافه فلله منه عند كل مخافه حريص على الانقاذ من كل افه ففيل قيز يستسقي وفيل فيد يستسحي منزان الله صلى الله عليه وسلم دعا يا روكا انا cikin fari ne sahabban Allah na kan minbari ranar juma'a suka kawo ƙara manzon Allah ya addu'a gabani ya sauka kan minbarin haka ke ta kwararar da ruwa da manzon Allah ya roka ya roki ruwa fasakana lagaisa fasakana sai ubangijin sakana ya shaid da mu alghaisa ruwan sama khaira sulafatin fiye da nan nage fiye da nan nage wannan ruwan nan fiye da nan nage wazar wannan abin nan nage akwai na muna ce masa asir kaya kaman asir abin da yake aka nan nagen sa kaman ana samu yanzu in zaka je duk wasu wurare nan zaka sami kaman kara ana asa shi cikin abu hakan ga she kaga mashin ya matsi wannan ruwan nan to wannan shine nan nage an nan nage wannan abin an samu ruwan ba yanzu ka kama kara kana tattaunawa ba kana cin asaba ke cikin sa ba da manzon Allah da ya roka da ya roka fasakana sarsakana sai bangi shayi da mu alghaisa ruwan sama haira sulafatin wannan alhalin fiye da sulafatin nan nage wato abinda ya shayi da mu ran soma yafi ma nan nage wazada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dada yin addu'a
fajalla nau'ahu, dai dai wannan addu'ar nan sai yayi nau'ahu taulare na sama an kasafatin gabarin hauhawarwa na girgije, gabarin hauhawan girgije. Don Allah amanan mutum zai duba zai fassara shi, ka fassara shi an kasafatin gabarin kaurin sa, ko kasafatin kauri kenan. Ai girgije ya abin da sai kamar yayi kauri, to an kasafatin gabarin hauhawa. Falillahi minhu, al'ajabi minhu, daga sha'ani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi annabi Muhammad harisun alal inkazi, shi manzon Allah harisun alal inkazi, me kwadayi ne alal inkazi, bisa tsamarwa min kulli afati, daga dukkanin aibi, inda kulli mahafati agun dukkanin mahafati wurin tsoro. Fa fil kaizi yastaski, manzan Allah yastaski, yana neman shada al'umma ne fil kaizi, a cikin lokacin rani ko lokacin bazara. Wa fil faidi yastasihi, manzan Allah yana neman warsakewa ga al'umma fil faidi, lokacin kwararar ruwa. Don bayan manzan Allah ya roka yana ruwa na suka dawo, kuma shi manzan Allah ya roki Allah ya ce hawalaina la alaina, yanzu wannan ruwan ya je daura da mu la alaina, kada ya komo akan mu, saboda sun kawo ƙara, yanzu dabbobi na hallaka, abubuwansu suna hallaka, suna roƙon kuma manzan Allah ya roƙan musu Allah. Sai ya roki Allah, sai cikin addu'ansa yana kan mimbari, sai manzan Allah ya ce hawalaina la alaina. Na'am. Mada mada gaira mafqudi sana wala sana wa kad ajaza al ayyam hadmul lazibana lana min asil lil majid fi din wa duna hadaiku fiha lana zil wal hana fahananu najini duna kaddin wala kadhi. Allah ya karawa annabi daraja. Malai yace mada ghayra mafqudi thana'i wala sana'a wa kad ajaza al ayyama hadmun lazibana lana min asilil majdi fid dini wad duna hada'iquhu fiha lanazzil wal jana fahananu najini duna kaddin wala kadhi. Wato malai na ba ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace mada manzan Allah ya shude ya tafi gidana lahira, amma tafiyansa gaira mafkudi sana'i wala sana, amma bai zamo abin rasar da as-sana'i daukaka wala sana ko haske ba. To ai manzan Allah in ya tafi dai siffan sa ne na tare da mu, saboda Allah ya ce muna ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma dazu mun karanta huwar rahmatul muhdati lil kauni kullihi, ashe lalle har yau rahama na manzan Allah yana tare da mu. Mada manzan Allah ya shude gidana lahira, amma gaira mafkudi a zahiri kenan, amma gaira mafkudi sana'i bai zamo abin rasar da as-sana'i daukaka wala sana ko haske ba. Hasken manzan Allah har yau yana nan, ga mu nan mu duka cikin haske ne na annabi Muhammad. Ai ba wai sai ga haske na fitilla ga ce haske na annabi Muhammad ba. Yau Mallam Aminu da Aminu Layon da kai da mu duka da halittu da annan da wanda ke ba annan ba da duk kabilu, duk haske ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gashi nan muna ta samun daukaka, duk daukakan manzon Allah ne. Wa kad ajaza al ayyama hadmul lazibana, hadmul lazibana, hadimul lazibana, rusa abu wannan da bana manzan Allah ya gina, ko kuma ka ce ka rusa abinda manzan Allah ya gina. Wa kar ajazal ayyam, wallahi kika ya gajiyar da musibu na rane ku, ko wallahi kika ya gajiyar da al ayyama kwanuka, ai ba kwanukan ba, musibin da ke ciki. So da yau labarin sa daban, gobe labarin sa daban, jibi labarin sa daban. Kaje an ce wai ya azanci wai yayi kaza, ba mu sai mun kenan ba. Lana min asilin majid fi dini wa duna, min sheka ya zamo zaida. Kace asilul majidi, asalin daraja, lana ya tabbata gare mu,
fi dini a cikin wagga addini wadduna a cikin wannan gida na duniya ko ka ce fi dini asilul majidi asalin daraja lana ya tabbata gare mu fi dini a wan fi dini a cikin lamari na lahira wadduna a cikin lamari na duniya hada'ikuhu gonakaina annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama lana zillu wal janafiha azillu inwa ai ga ai manzon Allah shine shajarun ai shine itace ai itace gashi nan ana cin diyan kuma ana inwantuwa da shi ba annabi kenan ba annabi shine wannan bishiyan ai sai yana daga cikin suna na annabi muhammad ash-shajaru hada'ikuhu gonakaina annabi muhammad yayi zan nuna muku hada'ikuhu gonakaina annabi muhammad lana zillu wal jana azillu inwa wal jana da datsa na icce lana ya tabbata gare mu fiha a cikin wannan gonakaina annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fa ha kafalka fa nahnu gashi mu najini muna da san wannan wannan itacin nan na gonakan manzon Allah duna kaddim ba tare da faman wani wahala ba wala kaddim ba tare da wani wahala ba duk wannan atafin mutaradufa ne naji mun sai nan baiti 10 kenan wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin aya barnu ya kafi bi zai nabiyina li tarzuq ubaydan ما يروم وتنشدا لتكفي عنا واكفنا الدار سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا ومد صفاتي من صفاتك سرمدا وكمل لأرفاني وإلمي وسددا وتبصرنا والمنتمين لحزبنا منائج حق الحق دارا مؤبدا وتعادينا نعج الرشاد أحمة لآل التقى والفوز جندا مجندا صلاة صلاة وتسليم على من سمد به جميع الورى والصحب والآل أحمد قدر الدار العظيم الحمد لله الحمد لله ناجي مؤجي كراتو كنان شي سب ماكو الله ينونا منا باياكا الكبلة منا مساء الدعاء حريو الله كارام السلافية da yawancin rai karanta mai salatul fati baya haka mana Maryam Hajiya Tabi Allah ya kara musu lafiya bukatun su Allah biya burin su Allah cika musu karanta musu ayatul kursi bayan haka yammu tagwa ita ma Allah ya bata lafiya Allah ya tada kafado karanta mata ayatul kursi lillahi ma sha Allah bayan haka halifofin shehu Allah ya jikansu Allah ya ramashe su Allah ya kara musu karama da farko shehu malam mai Kano da biya fa salisu shehu malam Kamaluddin shehu malam Sani Murtala Dr. Abdul Razak Tahir da sauransu duk baki daya Allah ya jikansu Allah ya ramashe su bukarta musu Fatiha da kulhu wallahu bayan ka almajiran malam kuma da suka riga mu gidan gaskiya su ma Allah ya jikansu Allah ya ramashe su Allah ya kyauta makoman su bukarta musu Fatiha da kulhu wallahu baya ka babban yayanmu Alhaji Baba Allah ya kara masa karama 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 mu karanta masa Fatiha da Salatul Fati baya haka malami na muqaddami na shehu na Malam Hassan Allah ya kara masa lafiya Allah ya kara masa lafiya Allah ya kara masa lafiya sirra ayatul kursi waya haka Petro mu Alhaji Maliki Allah ya taimake sa duk masu taimako mu Allah ya taimake su baya haka Malam Aminu
da diyawul haq da ashraf da mai sunan malam suma Allah ya taimake su baya haka Sheikh Abdul Gaffar malam Tanko malam Aminu Lion da ni kuma Mallam Tijani Osman Sharubutu Allah ya taimake mu diyawul haq shi ma Allah ya taimake shi karanta salatul fati سر سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم وعلى آله نورك بشوك عنه مجمع به جمع الله المفاخر أجمع زممت رقاب الشوق عنه المجمع به جمع الله المفاخر أجمع خرجت به من كل ضيق وشدات دخلت به سنا حسينا ممنعا نبي عظيم القدر مفتاح رحمتي به سرت عين الجيش ليس المدرعا لساني ذكر المصطفى سيناله مديح زكي العرف دارا مشيعا سأخدمه في كل بدر وبرغات سأخدمه